Amma alaikum salam. Malam Isa, Malam Isa. Lafiya ne. Allah sarki. Kana nan kenan. Ya garin? Kace ka zo ran Wallahi na ga wurin Alhaji wallahi. lafiya kala wallahi. Wallahi na kai fasin da can to na dawo ba fasin ne gaba ɗaya sai an gani. Wallahi tun safe fasin mutum bi ko na roga Ali. To ya aka yi? Wallahi Allah. Ba ɗaya sai an. Na san da sanin yanayin cewa lamuran ne yanzu sai a hankali amma na san kana da amana. Ban taɓa ganin Ko satin da. tun safe ba ko abinci ba ban ci ba. Allah. Sarki Malam Isa. Kokari na kawai yi kokarin samu da yan hada ma ba da su. Sannu da kokari. Kana da tunani Wallahi wallahi. ka kama ka wada kwata. Kafafun ka duk kayi gurtu duk kayi komai ya aka yi To haka. yana aikin namu ne. Da Kai na ba. wannan gari na ku gaba ɗaya inda ka tafi kai kura kaga dole ya da hakuri da uzuri. To wai yanzu Ileshe ba ku samun irin fasinjan nan masu Action! na ce maka yanzu kana ganin irin dan fasinjan da kuke ɗauka kuna kai labobin nan cikin lungu-lungu yanzu babu. Wallahi alhaji shike kasan samfurin ya ɗaya yanke kwana biyu. To su kansu dilolin suna ɗan kwamfulan. To damun idan akwai gona to shi mu kan fi samun fasinjoji fi samun fasinjoji. Kwarai kuwa. Yanzu ba gona Ba dai ba gonaki, ba kwara, ba ba sai sai cewa ta labuni wanda kuke Labuni. kai mutane. Babu. Wala ba Yau, mutane da shi. Wannan magana yanzu dai magana kudin. To kai ina ruwan kaloje? A ga sa mara ta. Kaga kai matsala na da kai kenan ko kuna bin shi. Na me? Daga gyara kuma ya abu kai ko ba munafici? Lauje, wannan yaron bai da matsala. Ban taɓa ganin ya kawo matsala ba. Kar fa ka tare muka taso da kai ba. Ni kai da na sani saboda tare muka ta Yasa wuri ko zuwa na ɗaya Lagos ma wallahi wallahi Saboda yanzu an yi nan daukan naga ka. kana neman ka jawo Saboda kai kai ba za ka taɓa wayewa ba. Isa ya zo bai kawo balas ba daidai. Naga kana mai magana nan kana da aiki. Aikin ka yayi kyau amma wannan yaro Kar bai da wani shi yawa alaji. Wala kai kai baka da gaban gani na kana gani na kama a wulakance dan uwarka To shi yasa nake ɗaukar ka sai Lagos da kai ka waye. ka ribi kan shege kai ba buri ba ka mai da kanka kawo balas ɗinka. ba mu kudi na Na ruwanka. Ka ba kawo. Kai ba za ka taɓa wayewa ba. na Yawa da alaji. Sai Ai dai na kudin san baka da balas damuwa. Ai baka da damuwa. Gaskiya Ai in wannan yaron ne kakka damu a kai. Duk satin duniya Indiya balas ne bai da wasa. a ga alama nan na gani Ai kin sa ka gaban sankara kai mai magana. Na ga yana shirin karɓa Ah ne. ba shi ba damuwa. Sun cika aiko. Eh ka yi riga ka. Da wallahi. kai Allah sarki Ka huta abokina. wata kan ka zo da Lagos Ai ya cikin kamata ka karkashin rinka gada ba shi shawara ta kirki. Inda dai ka ga bai da wasa. Alhaji Minti To ba shi shawara ta kirki. Inda ba yi. Au kai na wurgar da wasu ina zuwa. To ka san kudin ku da yan mashin duk kun ne. Wallahi. Ya. kai kyau yanzu kuwa Allah abokina. wallahi kai kyau yanzu ballan ka bari ka Allah sarki Wai wai yanzu gani. anya ba zan zo ni ma farin Ai shine tun da ka fara wannan sana'a ne al'amuran nan gaba ɗaya ba na ganin ka sai dai ba da hannu ina jakshan ka ɗaga min hannu kai ai ko na ji daɗi abokina. Allah ko Amma bari ma wani abu kai masu biyar. Hasan ba a yi dan na so in je na ga akwai kwastomomi a bakin abin nan. wallahi alhajin abin nan. dan alhazan yanzu ba tausayi bane da su ba A dan sa wannan. na ma ai har na soka ta Dan ba je aikin yamma ka gani. to Allah ya tsare Idan na dawo zan ƙara duba ka. to shikenan ba Eh, damuwa ka Malam huta, Isa huta. Malam Isa Ka huta lauje da Allah hawa. ya tsare Yawa bari da amu. Allah ya tsare Askoni mashin din. salamu alaikum Amma alaikum. ya wuta Lauje lauje. kai amma yaran nan gaskiya Lauje aiki ne na kyau. wallahi yaran nan dan amana ne Ya aka yi lauje? wallahi ya wuta ga wata shawara mana To. tun da bawan Allah nan yana kokari yana kawo kudin balas ba wata matsala mai zai hana a sai mai mota Kai lauje kun dan je kun yi shawara ko dai ya dan maka wani abu. a'a bai mun komai ba yanzu kai nake jira a nan Kai lauje, kai lauje. wallahi garin kwaki na sha na fito Kai lauje. wallahi Allah alhaji To yaron nan kana ganin cewa an sai mai mota ba matsala. a'a ba wata matsala wallahi alhaji Ya taba sayan mota tashi ta kai shi A, ko kuma ya yi haya da wata. direba ne sosai kawai yanayin rayuwa ne ya canza ya dawo haka Ya dawo mamashi. wallahi To. wallahi Allah ya Wace wuce iri kake ga ya? ya alhaji Eh. wata Lauje. kan bancin mun je mun nan tattauna ya dan gaya mun wani al'amura Ina jin ka lauje. cewa akwai wasu yaran su ma da yake harkar su ɗaya ne yan goyin ne suna nan lafiya nan da hali
ko da su ko mashin 10 gare ka ko 20 to yana da irin da za a turo su ma yan uwa ne a ba su ci abinci yawwa Lauje ka san cewa hanzari ba gudu ba. Aka ji Hausa suka ce. Yawwa ina saya ma yara babura wani lokaci in ga matsala wani lokaci wasu kuma yaran akwai rikon amana. A gaskiya akwai amana. Wajen ka suke. A wannan lafiya launi. Baka ga wannan ba? Baka ga Malam Isa ba? Na ga Malam Isa bai da. Har kasa yake kaiwa kuma ya miƙo maka. Malam Isa shawarar in sai mashi mota ka zo kai amma kuma ina an sama. Inda hali kawai a hakan kaga kana sayan mai motar shi kuma sauran sai mu kwaso su ka samu kowa ka sai mai sabon babur saboda harkar ci gaba ne a yi. To ba damuwa yanzu Lauje zan dan dai shiga daga ciki shawara mu gani abin da ke yi. Ya wuce ya garin kwaki ne ya yawa. Wallahi shan sa masu wallahi in kaga gardi da kuɗi ya hankali ba kowa zai dinka tausaya ma ba bari je wurin lela mai abinci an gayu in ɗibo garau garau. Na san wannan barikin da muke kale kai kaya. Allah ka bashi na hankali ya kai yazo ka bata mu. Kaga kuma ba sai hankali yanzu a babu nan. Ba da ya kawo mu na alaji. Wato ki Allah ya kwace mashin ne haka. Hankalinka kwanta da hankalinka. Kai mutane Allah wannan mutane ne. Kai ni na ga maka. Ba shi dishi ne biya hankali. Amma a gida akwai Allah so Allah. So ga mana. Ni da ga mu mashin. Amma na wani ai. Ni da ne a taba. Ne a Agege ne a Lagos. Ya manta ne a Shagamu. Ya manta ne da muka gidan dan Kwairo. Kai lokacin da nake saurayi. Allah ko wanka ma ta gane ta ce I love you kalle. Ayaba. Da ban ya tukiya ba. Ina ne hanya? Zo mu je. A hera ma har musulman ma akwai masu kan daga shi. Sai ka ba hakuri. Da na gan shi ba dauka mini mahazarta Emeka. Ba ka saboda mun dane ba ma da mutane ke irin daji an burin wallahi sai ka ba hakuri. No. Kai ka faruwa da wa'annan na ji haya wani ke faruwa. Mu ne wallahi can karkarar nasu can ƙauyen Ai daga gani sun yi zubin yana. A ce da Allah. ba ka so Ba zaki gare su ba zaki. Kai amma Allah. Ko da kawai kake. a Kano nake Kano da kawai. ya bawa Wallahi ya bawa kago ya bawa ni a Kano kai wannan kai dan yana ne. Asalin kauyen mu dan yana ne. asalin ƙauyen da batani Da basa. kaga na ga gurin alhaji faɗa mai gaskiya mana ko ba ka sa sai an kuma shin alhaji Tsaya man kai yaran kirki ka kawo mun wala kuwa. bai yaran kirki ne wallahi kawai ƙauyenci ne zalla bai wani abu Allah ba yaran idi bane yaran kirki ne To ba in saya musu ba shi na ba ka kawo musu su je su ta kada ƴaƴan mutane cikin gari. Sai ya tukin gari. alhaji dan wannan shi ko ma wannan alhaji in dai a can to ni ba akan da rake ke tuki ba na sha kwana alhaji ne ko akan da rake ke tuki na kwana yawa ba su yojin nan sai musu san Allah ni ba saboda ta irin nawa alhaji idan na je gudan goyin ina wurin gaba da ra ga mashin na san ta yi mun tanti sa saboda mun tuki da rake ana rake da kake Gaskiya ka amma idan aka zo fara yin moto na iya ta sosai amma kuna ne ban iya ba mota. Baka iya kwana ba. Amma street kana da iya. let's go Tsaya naji. Kai me ya kware ka gaba? ai ni lokacin da na buka da alika nake ga ma ya mu zama a gidanka ka gane ko nake ga maka faranti ake aje mun aka tashi wani ruwan alaji da shan yawa ya haƙi iyaka Kai koya ne. kuma ka aje mun faranti ko ni ba sha nake ka gane ko da abincin a ciki nan abincin da ka gane ko da hau kan farantin nan da mashin ina kubu duk bayan shinkafa tana tsalle tana kuma ina kubu duk bayan shinkafa ta yi tsalle ta kuma gefe kaiwa idan na gama wasa da mashin nake ga maka shinkafan nan za ta dawo gaba ɗaya ta tattare sai ta koma cikin abin nan abin da aka tara ta shinkafa za ta ce yau kaza ka samu ladan wasa da mai No. To me sunan ka kai? alhaji dan mai Kai wa kai tsaya. ba ba ka da ba ka kan shi ba Na ji me sunan ka? ni suna ya kalle ba ba ka da aiki kun ji sunan ku wallahi Akwai wani lokaci na tafi Ilesha To. sai mun ta ga danja sai mun mashin da mun ta ga danja sai mun mashin aka ce a je a sabi kasa ana sabi Ana sabi. to ni dan bayanin ce ba sai an sabi ba Yawa.
na koma shin na buga ta daya ta ba da tut tashi ba yake tashi na buga na biyu tut ba ta tashi ba ina buga na uku sai ga mutum ya tsare ta ce da Allah ba shi minti da akwai lokacin da ya gama daure ba in ya daure za ta tashi ai mu inda aiki ne ya ka kama sha kullum kawai ka kurma mana mace ba da ma zan jarraba yaran wai suna sallah kuwa cewa kai mu da tota kai muka fito ka zo gida da wanda so a kasan san da za mu fito daga gida ya ji muna hallelujah ai kai tunda kai ka kawo su na Ya da kawai suke da bangaren gaggawa, balas da Alhaji. komai ba damuwa zan jarraba zan to zan ba ku mashin dai zan ba ku ba ya kike kai saurara mana na kawo kuran alaji kuma a hausa na gyara mai akwai wani tsohon kuda na nan wanda na yarda da shi a ni ka duba kala na ba tsoho ne da wannan nan na yi gida biyar cikin abu da wannan ana kawo man balas da ita wannan da ita wanda da wannan na je saudiya da wannan da wanda duk wanda ya tuka wannan nan sai ya da wannan a sabuwar zace da kuwa ruwa abuwa na sauta ka gama lalata kudin ta Allah da wannan sabuwa duk wanda ya tuka ta sai ya yi to kai da kawo kaza ba ko ai kai kaza ba sai maka sabuwa banda tabbas ko sabuwar za ta kawo maka abin da ita wannan tsohuwa take kawo na ji abin da ya to nawa ya je maka yawwa to nawa ya je maka uku ne je da ita ka san akwai alhaji akwai alhajiji alhaji ne alhajin ne Yawa, yawa, shi ne yawa. na gani a bakwai kenan hakorin makan ma Ta bakwai. zan yi burushi da cire alhaji yanzu ku tsaya na mota da aka sai mun ma shi sa ya babur da zan je in gwada mai tashi amma a lallaba kun daga kun tsoyawa ne banda turai yaran mutane ba karka damu to kai alaji wanda in ji magana ana kwamfuta wanda suka fara ba kun kun goge kurkura ko kun goge motar mutum ba ruwanka yanzu wannan akwai matsala ko mun goji mota ba kai za a yarfa mu mari ba kai dai kan mu kawo ma bala wallahi kai yabo idi mun madogon ne ko ma dan mati dan mati idi mun ji amma ba ka iya tuki wannan huskar shi sai ya yi rishin kunya sai dai Allah ya ce a wannan ana ne shi ka isa da ya to shi ke kwana ni marasa kunya ina ganin aya sai na ba ga mun saba ga ba daga gidan wani yaron nan sai ka yi rishin kunya amma dai Allah ya tsare alhaji kullum mashin za a baka kai ka ga naka shine wanda duk wanda ya tuka sai ya yi azumi a da mai da ka bukata san da riga shekarar ta nawa baka canza ba a wannan tun kakana ne ban mun gadi da masu lalata don ka samu sauki wari suke yi a shi da bai sa wannan yana da shi ka wajiba wanda shi ya gayu ne gwiwa gayu ne yanzu na yana yana shi ake yayi ai an shigo gari kenan ko da kuke can kauye da mu dan tattauna alaji akwai rana ya kamata ku yawa ka gaya musu duk ƙa'idoji na yawwa duk ƙa'idoji na da matsaltsalin abin da ban so a kan haya da a gaya duk abin da ba na so da abin da nake so ka gaya musu nawa ke baka mana lalaki gaya musu nauni na ruwan gari na fara mu ni nan ga mu gari ko zan shiga da ba dai an ba mu ba kai ba an ba mu kana mun ba ina zuwa kai ina ne gidan mata a nan Allah ai mun gama arziki yanzu dan mu arziki mu ba mu ijewa wai mu tura gida kai mu gidan mata da inda za mu sha gunda ni ne fa na gaban goshin alaji zaka da na gaban hancin shi dan uwarka dan shi ne na gaban goshin zai da na gaban hancin kai ne ban mashi amma kuma kamar je ka a hankali sai mun san gidan mata ka damu kamar nuna mana a gidan rediyo a gidan rediyo an ce roba roba ya bude gidan mata kai da na kan kada kina ga maka ne a gefe dan Allah ai ba za mu baka kunya ba yadda mu baka yabanya maka so ka kai da wajen ya sai jirgi guda bakwai wai da wannan kashi ita wannan ni in ba samu ba ne sai kashi kai dai ba ka sha maka ba mati let's go kai ku zana ba let's go Allah riga mana ku zana ba kai ayyo ka san inda za mu je tashar farko tashar nan za mu je ta can jakshin wajen gidan mandi dan na ga an fitara mata masu kawo abinci an yan mata tun fitara abinci akwai giya giya irin sigarin nan zai shafi ruwa ai sace ta fi caji akwai giya kaya ta ta wuce kan wannan kai ka san aikin gidan bulan nan ne ba a gama ba Allah dare ya kun ne san gari ko haka ne mun gani a ya wuce
Ba da kaushi. Oh, no, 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 no. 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 Oh, no, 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 no.